na duniya lokaci gaban ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Komai na duniya lokaci gaban ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Shi hakuri da sannu ku gane lokacin mai rabo mana a tashi sai kan ga al'umma kai ne suke yabo. Shi lamari na Allahu baya gangawa sun zai zubo domin kwadi girman rai shi gata mai jijiya. Komai na duniya lokaci gaban ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Na gane girman haƙuri bai inda ba da shi farko na albasa dai fare kana ta samu lawashi shi ko dima ko kwabariya ya zasi suka yi akushi duk wanda ke so ya gane bai kunyar yayo tambaya. Komai na duniya lokaci gaban ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Ni Abba na gane duniya sai mai shi ake yi da shi taron da kai yi taka tsantsan don akwai makashi shi mai nema na tare da samu za ya yi karsashi ya samu ci gaban rayuwa in har baya na waiwaya. Komai na duniya lokaci gaban ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Komai na duniya lokaci gaban ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Ni ba na hangen waɗanda suke a gaba na zan sha wuya sai dai waɗanda ke baya na kullum na kan waiwaya sai na zuwa don gudana na bar kokon zuciya duk wanda ya yi kuka wata rana za ya yi dariya. Komai na duniya lokaci gaban ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Wanda suke gabana inai musu fatan su da kara gaba domin da su nake yin koyi raina ya barbar gaba in babu su Abba yaya zan yi na riska hanyar gaba na mai da ku yayye na da ku nake yin tutiya. Komai na duniya lokaci gaban ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Komai na duniya lokaci rabon ka in ya zo za ka ji shi nazari linzami na harshe karka ka so shi gun zuciya. Komai na duniya